Dukkan wata dama da Allah ya bamu a rayuwa tana da iyaka kuma 'yar takaitacciya ce. Tun daga kan lokacinmu, ƙarfinmu, dukiyarmu da duk wani abu da za ka ga mun samu a rayuwa to yana da iyaka. Kuma sannan ƙuntatacce ne, ɗan kaɗan ne. Amma wata falala ta Ubangiji sai ya bamu zaɓi da iko na yanda za mu yi amfani da wayannan takaitattun damarmakin namu. Kana iya daina ɓata lokacinka abubuwa marasa amfani don ka samu wadataccen lokaci na aikata abubuwa masu amfani. Kana iya daina aikata munanan ayyuka domin ka samu sukuni da zarafi na aikata kyawawan ayyuka. Kana iya daina mu'amala da mutanen da suke ɓata maka rai domin ka samu dama ta mu'amala da mutanen da suke faranta maka rai. Kana iya daina sayan wasu abubuwa na kunji-kunji wanda na burge mutane ne ba su da amfani domin ka samu waɗannan kuɗaɗen na rara da ka daina amfani da su a abubuwa marasa kyau, ka sai abubuwa masu kyau da su. Komai idan ka duba za a toshe nan ne domin can a samu ƙofa, za a fasa nan ne domin a toshe can. Haka Allah ya yi tsara rayuwar. Hankali shine ka fahimci yadda za ka rarraba waɗannan damarmakin da Allah ya baka. Akwai mutane da suna da lafiya amma sai su je su yi ta aikin banza da ita har jinya ta same su. Wani yana da arziki amma ba zai sayi abubuwa masu amfani a gare shi ba, zai sayi abubuwa marasa kyau ne da waɗannan kuɗaɗen. Kai hatta ilimi wasu suna amfani da shi ne ba tare da ya amfani su cutar da kansu.